Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a wannan YouTube channel mai albarka na Hausa Freedom. Kar ku manta idan wannan ne farkon zuwan ga tashar nan, kar ka manta ka mana subscribe sannan ka danna mana alamar garuruwar sanarwa don sanar da kai da zarar mun dora sabon shirye-shirye. Yadda zaka samu kuɗi a online a kullum 5K ba tare da ka sa kusishin ka ba a cikin wayarka ta Android wato wayar hannu. Kawai abin da zaka yi amfani da shi wanda za a ja a cikin wayanka shine data. Abin da zaka yi amfani da datar ka wajen yin wannan samun kuɗin a kullum 5K. Zaka je Google Play Store ka yi downloaded din app mai suna TRS wato na coin. In ka yi downloaded din sa na TRN, in kana da register zaka yi register, in kana da register zaka yi login kai tsaye, in baka da register kuma zaka yi register na ganin ka je ka samu wannan garabata. Shi dai app din TRS app ne na coin wanda zaka zo kake share din coin, zaka ke yin share wa friend. Duk shiyar in ka tura wancan zaka samu kuɗi kaza, in ka tura wancan zaka samu kuɗi kaza, kowa in ka tura masa ka sa wato ma'ana kowane abokinka in ka tura mar ka sa shi ya buɗe zaka samu wata shiya a cikin wannan coins din. Duk mutum ɗaya in ka tura mar ya buɗe zaka samu wannan coin din. Akwai kuma dama da ake bada da zaka ke dannawa kana samun wannan coin din har ka tara. Kuma in ka shiga zaka ga tsare-tsare ga adadin coins din da in ka tara zai baka dala kaza ko zai baka naira kaza, a haka zaka bi shi. Ani kullum in ka dage ka tura mutane 100-150 iya turawar da kai iya adadin kuɗin da zaka samu akan wayarka. Wannan garabasa ce wanda ba ko sisin ka zaka sa ba, a kullum zaka samu 5K sama da haka. Duk dai da kuke gani dai za mu rika kawo muku wannan shirye-shirye na samun kuɗi a wannan channel namu mai albarka na Hausa Freedom. Ko dai ku je ku yi sacin din TRXX, kar ku manta kuma na subscribe sannan ku danna mana alamar garuruwar sanarwa don sanar da ku da zarar mun dora sabon.